yuqima ibadatal lahi ya kai da ibadar Allah kuma ya kadin tashi wa yuwahhid rabbahu ya kadin ta ubangijinsa tare da haka la ya mana falliyar ju yana kauna wa ya kafu kuma yana jin tsoro wala Allah kuna la ta tare da tawili la Allah al-abdu yarju an yakuna min al-muttaqin ko shi bawa zai kaunaci ko ya so ya zama daga cikin masu jin tsoron Allah. Allah mana mutum sarki ke cewa ya ayyuhan nasu ya ku mutane, wannan ya ayyuha din ya din adatun nida'i ne, ayyuha munadi ne na kira makasudi mabni ala dhalli wato fi mahallin nasbi ha litanbihi kenan. Nasu adabi ne na bayanin wallazina ismul mawsul ne allazina ma'qufa ne ala damiril mansub khalaqakum wato min qablikum jaran ne wa madlulun muta'alliqun bi sila al-muqaddara kafin din mudafun ilayhi ne wato jumlar ubudu rabbakum jawabi ne na nidai musta'an jumlar la'allakum tattaquna wato ku za ku ji tsoron Allah wala ku kiyaye ku guji azabarsa ta hanyar bauta masa da hukumanninsa da hannuwa da hana-hanansa daga abubuwan da ya hana ku. Allazi wannan ja'ala lakum wal arda firashan wanda ya sanya muku kasa ta zama shimfiɗa. Allazi ismul mawsul ne badali ne daga rabbakum wato a cikin mahallin nasaba was samaa bina'an wa kun adadi sama ismul mawsul ne alal ardi arba bina'an ismul mawsul ne firashan mawsul ne da bada suka ce wawul atifati ma'ana ta sunaye guda biyu kusa sunaye guda biyu masu jarra lakum rizqan da sauransu. Daga allazi ja'ala lakum al-ardha firashan wato bayyana tauhidu ubangiji ya bayyana kada tashi man lam ya'rifu wanda bai san sa allazi ja'ala lakum al-ardha firashan wanda ya sanya muku kasa ta zama shimfiɗa shine bisa da yadda yake la ghayatu salamati wanda ba wai mutuka ce a cikin tsauni ba, ma'ana ba irin abin da zai cutar da ku bane a wajen takawa ku. Halittar ƙasa da Allah madaukakin sarki yayi ko kuma ce siffar halittar ƙasa ɗin kanta kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce mana allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an ubangiji wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa arda firashan was samaa bina'an to nazairu an rawaita cewa Allah ta'ala lamma arada an ya kalika samawati wal ard yayin da ubangiji ya nufi ya halicci sammai da kasai sai ya halicci wani jauhari kore abu haka ibaka samawati wal ard wanda ya ninke wato rubban samman bakwai da kasan bakwai sai ya duba zuwa gare ta duba irin lafar jini sai ta zama ruwa sai ya duba zuwa ruwa fagana sai ruwan ya tafarfasa sai ya daga sai zabada wada kana wa wakara sai zama ya yi kumfa ya yi hayaki ya tada hayaki wa'ara adadin kashetin layi ya yi tsawa saboda tsoron Allah wani zalika da yau biyar adu daga wannan rana yake tsawa har ranar alkiyama wa kalaka Allah min zalika dukkan sama Allah ya nace wato sama daga wannan hayakin wasama abina jin da ita zalika qawli Allah subhanahu wa ta'ala ila samani wa hiya dukanun sannan ubangiji ya yi zuwa sama tana ai kasa da wa'amada ila khalqis sama'i yayi wato nufi yayi dogaro zuwa halittar samai wa hiya bukhari kalaka min zalika zamadul arda wannan kumfa to da shi Allah ya halicci kasa ba wani ma da haramin al-arda ala wajhi al-ma'i makkah farkon abin da ya bayyana a bisa fuskar ruwa shine garin makka yasa ke ce wata ummul qura uwar alƙaryatu domin daga nan ne kasar ta faɗaɗa har ta cika duk inda ka gani to daga garin makka ta fara saboda haka ita ce farkon kasar da ta fara yarwata fada an babu na arda min tatiha sai Allah ya yarwata kasa da karkashin ta da haka aka ambace ta ummul qura ya'ani asdara wal arda ba'da zalika dahaha wani ji madaukakin sarki ce kasa bayan wannan wato muka yalwata ta yayin da ubangiji madaukakin sarki ya halicci kasa ta kasance wato a haɗe a nake babbatakaha wasa yaraha saban sai mai da bakwai awalam yara da zai kafaru anna samawati wal arda kana taratakan babbataknahu ba awalam yara da zai kafaru shin kafirai ba su sani bane ko ba su
su gani ba ne cewa sama da ƙasa sun kasance da a haɗe sai muka rarraba su. Sai Allah ya aika wato asallahu ta'ala min tahti al-arshi malakan, sai Allah ya aiki mala'ika daga karkashin al'arshi ya sauka can ƙasar ƙasa, ya shiga karkashin ƙasar bakwai, sai ya sa ta akan wuyarsa. Ɗaya hannunsa yana mahudar gabas kenan ɗinta, ɗaya kuma yana ta yamma. Ya rike su ala qarabul ardi sabtu hatta rubba falam yakul likatabai mawdi'in, amma digadigansa ba su hau kan komai ba, sai Allah ya saukar da wato wani bujimi wato wanda yake da ƙaho 70,000 da kafafuwa guda 40,000, sai zama kafafuwarsa sun hau kan wato kan tozansa. Shi ma bai tabbata ba, sai Allah ya saukar da wani yakutu kore daga wato a halar firdausi, wato wanda kaurinsa ya fi tafiya shekara 500, sai aka sa shi a tsakanin wannan tozan mutumin zuwa kunnansa, sai tabbata duka digansa. Wannan kafannin nasa su kuma sai suka fito ta sassanin ƙasa kamar hassatu, kamar wasu dabba ta ƙarshe. Hancin wannan mutumi a cikin kogi yana yin numfashi sau biyu, don yayi shi ne sai kogi ya tafi, in yayi jawo sai kuma wato dinga garangarwa yana dawowa. Allah madaukakin sarki ya halitta wani dutse kore wanda kaurinsa ya fi kaurin sama bakwai da ƙasa bakwai, to shi ne wanda wannan mutumin yake a kansu. Wani ya saka wata da ce ƙara da kuma ya bunayya inda haɗin tafi miskala habbatin min kardani ba da kuma min kardani ba da kuma fi sakaratin abu samawa da abu da haɗi ya ci bi Allah. Allah zai zo ta wannan Allah madaukakin sarki ya yi umarni amma na da shaidu inda ma amurna da shaidu, lalle umarninmu ko al'amarinmu ga wani abu idan mun yi nufi za a ranna an da kula da sai mu ce da abin kun, sai abin ya kasance. Haka lamarin Allah yake, idan ya so kasantar da abu sai kasantar da shi. Ita wannan safra kuma shine wanda wannan mutumin ke kai, shi kuma yana doron wani bayan doron wani kifi ne wanda ake ce da shi wanda Allah ya rantsa da shi nonuwar kalamu wa ma yasbiru. Sannan ƙasa wato Allah ya kafe ta da duwar wal jibal arsaha ko wal jibal autada wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, sai ubangiji ya karfafa wannan kasar da duwar wasu saboda kada ta dinga motsawa da saboda kan ruwa take, yani da kai la ta tawa bikum dan kar ta motsa. قال علي بن ابي طالب رضي الله عنه اول ما خلق الله الارض farkon abin da Allah madaukakin sarki halitta shine kasa. Yace ya ubangiji taj'alu alayya bani adam, za ka sanya ƴaƴan adam a bayana suna aikata kurakurai, suna jefar da kazanta a bayana, sai ta girgiza, sai Allah ya kafe ta da wannan duwar wasu. Shine wanda Allah madaukakin sarki aka ce ayi qad lahu jabal kaf ne wanda Allah ya rantsa shi kaf wal qur'anul majid. Dan haka ita ƙasa kashi bakwai ce, kamar yadda aka wata daga Abdullahi dan Umar daga manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli ardin ilallati taliha, tsakanin kowace ƙasa da wadda take binta masiratu kamsu ya ta alu ta shekara 500. Wani ya saba ta bakin shine da kwari bakwai, wato ƙasa ta ɗaya da mazaunanta, ƙasa ta biyu mazaunanta iska ce, wato ƙasa wata kharujur riyabul mukhtalifa, iskoki da suke saba da yadda suke fitowa. Wata sirifur riyahi, ƙasa ta uku wato khalqun wasu halitta ne fuskokin su irin da dan adam, amma babunan su kamar babunan karnuka, hannayen su kamar hannun mutum, kafafuwan su kamar kafafuwan sani, kunnan su kamar kunnan wannan akuya, gashin su kamar gashin tumaki, ba sa saba Allah da kifta, ba su da tufafi, wato lailuna daren mu shine ranar su, ranar mu shine daren su. Kasa ta bakwai kuma wato duwar wasu ne na kibriya na farauta, Allah ce adda Allah li adin nar, wanda Allah ya tare shi saboda dan wuta, domin daga ita ne tasarkiru da har jahannama ake rura wutar jahannama. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ce wallazi nafsi bi yadihi inna fiha la'abiyatun min kibriya law ursilat fiha tibalur rawasi la
la'an ma'at iya misul kibriyatil ahmar, wato misalin su kamar irin wato farko wannan da yake cewa ba to yake cewa da faru ta ce jazzaiba saharatun min hamithil jabal al-azim shine wanda Allah ke cewa qulu an-nasu wal hijara waɗannan dole wajen wanda za su riga ƙara wutar wato ci da haɓaka. na ji daga mansur ibn ammar yana cewa bainama ana arabtul hajj tsakanin na yi tambayi wanda za ta fi zuwa kufa da daddare sai aka tuku da zuwa kufa dan wato mai rikitarwa sai na kaɗaita daga abokaina sai na kusanta zuwa kofar wani gida sai na zo mai kuka yana cewa dani wani zatika wa jalalika ma arabtu bi ma'asiyatika mukhalifatika ba na yi ban saba maka ba wato bani amma arabtu bani nufi da sabona saba maka walakin asaituka na saba maka is asaituka bi jahil yayin da na saba maka da jahilci na saba maka lokacin da na ka saba maka saboda tiyata ta yanzu wa zai tsayaratar da ni ko ya tsamar da ni daga azabar ka wa bi hafli man ittasala da igiyarwa zan saru idan igiyar ka ta wato tsinke mun ina neman taimakonka sai kuka sai ce ko waka atbarni ala shirkil bari sai na sa bakina a daidai ɗagar kofar sai na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna allaha huwa as-sami'ul alim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa qudha an-nasu wal hijara wasami'tu inda zalika sai na ji wani girgiza mai tsanani sai na ji shuru wanda hajjar sai ya sa wani dutse a bakin kofar dan da gane kofar da gari ya waye sai ne sabako ina zuwa ya ga bi a turbanin asla an gyara da kafar da wata tsohuwa tana shiga gidan tana kuka tana fitowa sai na ce ita ya ke wannan a hajjar da bitu da ke wannan mamacin daki ne sai ta ce da kiyaye ya kai bawan Allah kar ka maimaita bakin ciki gare ni sai na ce ni ina nufi ne dan zatin Allah ne ka zo ki da Allah ki tastarbi'ini da watan koki ne zaki ajin wata addu'a fa ni mansur ibn ammar ni mansur dan ammar ne wa'azi a jira ita ce ya mansur wannan dana ne sifarsa bata kasance ba wato yana da kana min ali rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da ala ya annabi yaktasu ma yaktasu yana tsurutar abin da yake tsuruta na neman arziki sai ya raba shi uku kashi ɗaya ya bani kashi ɗaya ba miskinai kashi ɗaya ya fito alaihi da shi zai gudu ba yana yin azumi da ranar da ya tsira ya har ƙarshen ranarsa wannan dare ya yi riko a cikin kuka da kaskantar da kai sai wani mutum ya wuce sai ya karanta wata aya da littafin Allah bai kushe ba malam ya zal habibi ya tsariku yana raurawa yana makyarkyata har yawa yi gari ya rabu duniya sai masu ya ce da kanti yawon na shiga wata rana wato harbar wani zango in fawajattu shabban yusalli salati al-qadhi sai na samu wani saurayi yana sallah idan sallar masu tsoron Allah sai na ce a raina lalle wannan saurayi da sha'anin azimin yana da sha'ani mai girma wanda Allah yana daga cikin waliyan Allah sai na tsaya har ya kare sallarsa yayin da ya sallama wato waɗamma sallama yayin da ya sallama sallamtu alaihi sai ne masa sallama farautu alayya sai mai mun da sallama ya ce da ni alam ta alam anna fi jahannama wadi musamma da ba ka sani a jahannama ko wani kwari ake ce da shi da zaba nazza'atan lishawata da kuma da man adabara wata walla wa jama'a fa Allah kawai sai su da ya farko sai ce masa a ƙara mu wata aya sai ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qulu an-nas wal hijara ko ya faɗi masa ولما كشف ثيابه عن صدره رايت عليه مكتوبا بقلم القدرة لأن تري ما يكون في فسكة مسيرة أروه تلا قلم القدرة وهو في عيشة راضية في جنات عالية قلوبها دانية ولما كانت الليلة الثانية يعني درين بوي سنة بجي سنة بني أسكن بجي جالسا على سرير وتوني يلا زونا أكام قبل وعلى رأس التاج أكرس أفي قلبي sai na ce da shi ba fa alabi ka mai ubangiji ya maka ya ce atani sawabu ahad badrin wa zadin ya ba ni ladan mutanen badr kuma ya kara
wa kunta da mu sai nace da shi ma saboda yace da annahu qutilu bi sayfil kuffari domin su an kashe su da takobin kafirai wa ana qataltu bi sayfil malikil jabbar ni ko an kashe da takobin ubangiji sarki mamallaki mai girma. Wa ardul kamisa kasa ta biyar a cikin ta akwai wato kunamun ɗan wuta ta misalin dukkan kamar misalin wato alfadarai da tana da jela kamar jelar ka misalin rumani kamar misalin mashi da kowanne zanabin mai haka lasu mai acin wasu tuna farfara kowanne ɗaya yana da kafa guda 360 fi kulli farfara salasu mai acin wasu tuna firkan min sammu kowanne wato daga cikin wannan inda guba za ta fita akwai nau'i na guba guda 360. Wani ardu sadisa kasa ta shida a cikinta da wawi ma'alin da littattafan yan wuta ne da ayyukansu da rayukansu sunansa sijjini kalla inna kitabal hujja da fi sijjini. Kasa ta bakwai kuma Allah ya sanya mazaunanta iblis dai da rindinarsa a cikin akwai anan karagarsa take wabi a haɗe jambai sumu a ɗaya gefensa akwai guba wal'akaru zamhari wa kadishta a shan biyu da rumin al-bawara wato jinarsa sun taru daga marijan aljanu da masu ɗaurin kansu. An rawaita daga annabi sallallahu alaihi wasallam bai da mara zuwa ya tabakaru fi burdai tsakanin wani mutum yana tafiya a cikin bayabansa wayan zurbi bai yana duba a cikin tausasansa wa kada a jamarku nafsu ransa ta burge shi wa kasaba Allahu bihi al-arba sai Allah kisbe masa kasa fa huwa yatalajjal biha ila yawm al-qiyamati shi yana ta yin kasa cikin tara na al-qiyama shine wannan karu da ke kwanikan duniya. Allah madaukakin sarki yana gaya mana qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn da gaya muku a innakum latakfuruna cewa ku kuna kafin cewa billazi khalaqa al-arda da wannan ne ya halicci kasa fi yawmayn a cikin kwanuka biyu wato kamar yadda yazo a hadisi khalaqa Allahu al-arda yawm as-sabt Allah ya halicci kasa ranar asabar wal jibala yawm al-ahad duwatsu ranar lahadi wal ashjara yawm al-ithnain da bishiyoyi ranar litinin wa zulumati yawmin talata duhuran talata wa nuru yawmin arba'in haske ranar laraba wa tawar yawmin kamis dabbobi ranar alamun wa adam yawmin juma'ati adam kuma aka bace shi an halice shi ranar juma'a. A cikin ambatan sunayen ita asai din kasa ta daya sunanta adiman, kasa ta biyu basir, ta uku saqilan, ta hudu batihan, ta biyar mutasaqila, ta shida kuma masika, ta bakwai sara. Amma sunayen da Allah madaukakin sarki ya ambata nasu a cikin alqur'ani ya ambace ta allazi ja'ala lakum al-arda firashan, ya ambace ta da firashan. Sannan ya ambace ta da qarar, amman ja'ala al-arda qararan, wanda ya sanya kasa ta zama matabbata. Ya ambace ta ratakan awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratakan, ta zama a haɗe. وسماها بساقا يا أمتي تشنفها والله جعل لكم الأرض بساقا يا أمتي لم يجعل لكم الأرض مهادا وسن يامك قصاد كما شنفها يا أمتي تصدق والأرض ذات الصدى وأسامة أبو تستاجي وانا السري سكفتوا على جسكتها ألم نجعل الأرض كفاتا يا سيدنا أمتي كفاتا وتسونا كسيكيها. An akaita Abdullahi ibn Fahim nan ba ka jima mai sabo sahibu min auladi majusi sai daga ƴaƴan majusawa suka abuce shi shafu da bange buke da ata haqiqin kalam wato wani saurayi wanda yake mai tsafta ana yana da hawa da haƙƙaƙa magana wa ala hal mas'alatin tahriqil anfus billahi sai bayyana da mas'alar nan ta ƙunar rai da wuta. وقال إذا قاموا أن الجسد كثيفا سوى تجيب الكوني ممكن بوالي في هذا الحياة فإذا مات فلا حكمة في جسده إذا يموت باب حكمة في كله وسبب إلى زيادة نتنه وكما سبب تسكين تجوى الوارثة وأن الواجب الإراق والواجب لك يقول وإزار الواجب هو شيء توكسا
wakila li ba'd al-fuqaha aka ce da sashin bariya inna nas qad ibtadu bi maqalat hadha al-majusi mutane sun fitinu da wannan magana ta majusi wa kataba al-faqih ila Abdullah ibn Tahir an ajma'a bainana wa bain hadha al-majusi li nasma'a minhu ya rubuta zuwa ga Abdullah ibn Tahir cewa ya tara tsakanin mu da wannan majusi domin mu ji daga gare shi fatamahu suka taru inda Abdullah falamma takallama al-majusi bi maqalati tilka yadda ya magana wannan magana ta sa sai muke ce a kabirna an sabi da da'i ummu ba ni labarin da yaramin yaro da mahaifinsa take kira shi wa habarati da bihinansa ayyuhu ma auladi wace ta fi cancanta da shi wa qala lahu ummu sai ce uwa ta fi cancanta da ɗanta ne da bihinansa wa qala ce inna hadhihi al-arda hiya ummu ayu wannan kasa uwar mu ce min haka lakalakum ko wa fiha nu'idukum dan haka min haka na karkar da ita ga da ta da ta wani auladi auladiya ita ta mutuntanta da yayanta an ya rubu ila ya su koma gare ta dan haka sai wannan babban dutse ya kidi Allah ya kawata kasa kuma da abubuwa guda bakwai Allah ya kawata wato azmina wa zayyana azmina ya kawata ta zamani ya kawata ta da watanni guda hudu إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم gaskiya akwai guda hudu wanda uku suna jere shine zulhijja da zulhajji da muharram sai kuma farko shine rajab akwai wurare guda hudu makka madina baitul maqdis masallacin ashari sannan Allah ya kawata ta da annabawa da annabawa guda hudu Ibrahim al-Khalil da Musa Kalimu da Isa waje da Muhammadu da Habib salawatullahi alaihim ajma'in wa hum ahli kitabi wa ashabu shara'i sunna ma huta littafi kuma ma huta shari'a wa ulul azmi sunna ulul azmi min ar-rusul wa zayyanaha aidan Allah ya kawata ta bi ali Muhammad da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa zayyanahum aidan su alayen annabi Allah ya kawata su bi arba'ati wa hudu Ali wa Fatima wa Hasan wa Husayn radiyallahu anhu رواه يزيد الرقاشي عن انس بن مالك قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي يا صلى ده صلاه الفجر صلى الصبح فلما انتفل من صلاه yayin da ya kare sallar aqbala alaina bi wajhi karim sai fuskanto mu da fuskarsa mai girma yace ya ma'ashar muslimi ya ku tara musulmi wani ka kada shamsa bale yastamsik bil qamar wanda ya nasa rana to yi riko wanda ya rasa rana to yi riko da wata wanda ya rasa wata ya riko da zahara wanda ya rasa zahara to yi riko da taurari guda biyu da muke da su farka zai wakila aka ce ya rasulullahi waye shi ranar waye watan waye ce wace ce zaharar wace ce wasu waye farka ta sai ce ni ne rana aliyu shi ne wata fatima ita ce zahara hasan da husaini su ne taurarin guda biyu duk kitabun lahi ta'ala la yaftariqani ba za su taɓa rabuwa ba hatta ya rika ala hagu har sun gangaro a wasatar kina wa zayyana aiban bis sahabata Allah ya kawata ta wannan duniya da sahabbai wa zayyana musu sahabban Allah ya kawata su da guda hudu Abi Bakar da Umar da Usman da Ali da kuma faru rashidin wa aibat mardiyun da kuma wato katibul awliya har wata da gane kan maliki an rasul sallallahu alaihi wasallam la yantami wa hubba haula'i arba'ati illa fi qalbi mu'min san waɗannan hudu ba zai taru ba sai a cikin zuciyar wanda yake mumini ƙarshen ƙasa yau mata gwaddalar ardu gairar ardu ranar za a canza wannan ƙasar ba wadda muke kai a cikin hadisi yuta bi ardul bayda'a min fiddatil kalfus daqi za a zo da ƙasa kala kamar azurfa min fiddatil daga azurfa ka kubzul daqi kamar wato farar gurasa ko farar waina farar gurasa tas wanda take da gajiya lam yusalla alaiha wanda ba saba Allah kan ta ba jeje da duk da ido na biyu girgiza ta idza zulzilatil ardu zilzala idan ka girgiza kasa girgiza ta hadisin manzala ce da ta kuma sa'ata ta yi hubal ilmi al-qiyama ba za ta tashi ba sai an kai ilmi wata kasiru zalazilu girgizar kasa ta yawaita wata da harul fitanu fitina ta bayyana waya kasiru da harul kashe-kashe yakin basa sa yawaita ila aka ce wa mal hamdi ya rasulullah ila aka ce al-qatl shine kashe-kashe
فإذا أكلت أمة الربا كانت الزلزلة إذن الأمة تاتي الربا وسير جرجزة كسا كسا تشكيش وإذا جاروا في حكم اجترأ عليهم العظيم إذا سنكيتري أشكو كنت الله سيسلك مجيا أكسو إذا البشا تبينا وكان الوباء والموت سيئا دوبا دمتوا وإذا منعوا زكاة سكان زكاة سيسا مسفل ولولا البهائم لم تنقر بعد الدبوب بما دعونا يكسوا إن الأرض تزلزل على أهل الموت فتتان كرجزة رابع سيدنا عمر فأكر بإبادة من بر رسول الله يريكونا من منبر من الله صلى الله عليه وآله وسلم وقال يا أهل المدينة يا قوة المدينة إنكم رجبتم وإن الرجبة من كسرة الربا كن جرجزة كن يوم جرجزة wato da yawancin riba ne wasu zina da riba wanda kusurar da tsamari da tawai kayan itatuwa na uku buruz kasa za ta yi buruz wato wata al'ardu bari ba za a kasa ta bayyana ya ne da fasar da gaba saboda rarrake mutunci na hudu shi ne rajju za rujjati al'ardu rajja idan aka motsa kasa motsawa mufassari suka ce kama ya ta jisabi girma kamar da ake girgi da yaro a cikin zanen koyo na biyar rajafu shi ne girgiza yau ma turjuku da ardu wal jibalu ranar da za a girgiza kasa da duwar wasu na shida maddu wa idza al ardu muddat da aka miƙar da ita wa alqad ma fiha ta jefar da abin da ke cikin ta wata kallar ta rubuta na bakwai shi ne dandaka za dukkatin ardu dakkan dakka ko ba dukkatan dakkatan wahida to shi ne abin da zai zama daga sha'anin karshen kasa kenan sai kuma fuskokin kasa din fuskokin kasa a wani mera an nana a cikin arba na kusa halin a kurabiya wato daga ya'ani abdul makki kenan ba kwa gani an nana a cikin arba muna zuwa da kasa muna tauye ta daga shugabanninta fuska ta biyu shi ne madina alam takun ardullahi wasi'a fa tuhajiru fiha kasar Allah ba ta zama mai yawa ba ba za ku yi hijira zuwa gari ta ba da kasar Madina inna ardi wasi'a wa in kanu la yastanfizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha tabuku ita ce ardu sham wa najjaynahu wa lam ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin dawud misra wa kadhalika makkanna li yusufa fil ardi shine kasar misra ij'alni ala kadhalika al-ardi inni hafizun alim ولن أبرأ الأرض إلا فرعون آلا في الأرض ويستخلفكم في الأرض أنا مثل بسرعة نبي الأرض المشرق واتو إن ياجوج وماجوج مفسدين في الأرض فستشهد إجتي وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحه إلا أمم أمثالكم يعني بالأمم تلك سائر أمثالكم أشكن وتتجوع على أمر أمثالكم ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام الذي جعل لكم الأرض فراشا أرض الجنة ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عباد الصالحون وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العالمين الذي جعل لكم الأرض فراشا شنو وانت يسمي يا مكسا تزوج شنفدا والسماء بناء سمكما تزوج جني wato samman bakwai kenan kamar yadda aka kasan bakwai to aka samman bakwai su ma suke Allah madaukakin sarki ya ce sun mastawa ila samai wa hiya dukanu sannan kasada wa amada ila samai wato wa hiya dukanu tana kasa ai kasa da ita sun ma fataka ita ma sama sai Allah ya buɗa a wala mai allazina kafaru anna samawati wal arda ba ga nan wato jawharorinta da jinsosinta saman duniya maujin wato kumfa ne na biyu kuma min sakaratin na uku hadidu ya hudu da basu na biyar shine bibbatu na shida bibbatu zinari na bakwai ya kutu kwali da karkara na ta hukun saba bararika wato karkar samawati mislul kuba Allah ya ci sammai misalin wato kamar fasama a duniya kada shaddar akwaliha saman duniya hakika ta karfafi
wato sasanninta lissaniya da ta biyu da ta biyu da ta uku da ta hudu haka ta bakwai da gaira abarin ta raunaka ba tare da wani ginshiki ba za a ganta tare da rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala sahabihi wa hum yatafakkarun annabi ya fito wurin sahabbansa suna tunani fa kana sai ce fi ma antum tatafakkarun cikin me kuke tunani ne kalu suka ce tatafakkaru bil khaliq muna tunani a cikin mahalicci wa kana da sai ce tafakkaru bil khalqi ku tunani a cikin halitta wala tatafakkaru bil khaliq kar ku tunani a cikin mahalicci fa innahu la tuhiqu bi al-fitra domin tunani ba ta kewayewa da ubangiji tafakkaru fi anna allaha khalaqa samawati sab'an ku tunani Allah ya halicci sammai bakwai wal ardina sab'an da kasar bakwai wata ta kullu ardin kamsu wa ta'abi tsakanin wannan kasar da wata ta tafiya shekara 500 wa bayna as-samaa wal ardi kamsu wa ta'abi tsakanin sama da kasa tafiya shekara 500 wata ta kullu sab'in kamsu wa ta'abi karkashin kowace sama ɗaya wata shekara 500 haka duka wato saman suke sunan saman duniya sama ta ɗaya sunanta dinaha ta biyu kuma dikan ta uku raƙi ta hudu baidul ta biyar ɗaɗɗaku ta shida samsak ta bakwai ita ce iska'in amma sunayensu da aka ambata a cikin alƙur'ani guda bakwai awwalaha bina was-samaa'a bina'an الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء سما تدوكي وجعلنا السماء سقفا محفوظا من سنيات سما وتريكم يوديك أبوكي ألا يبتي طرائق وجعلنا فوقكم سبع طرائق يا أبتي الطباق الذي خلق سبع سماوات طباقا يا أبتي شداد وبنينا فوقها سبع شدادا ya ambace ta ratabu da fataku kana ta ratakan fa fatakanahu wa dukhanu sun mastawa ila samai da ya dukhanun Allah ya ambace ta duka da waɗannan ambatu da ya ambace su shi abin da Allah madaukakin sarki ya kawata guda 10 wanda ya kawata sama da shi rana wa ja'ala shamsa diya'an wa sirajan wa haja duk rana ne wa kamaran da wata da kamar fi hinna nuran sai taurari ina zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib Allah ya kawo da sama da wannan rafi'u darajatu zanni arshi wato ubangiji shine wato wa in min shay'in illa inda la kabairu babu wani abu face taska sai na wuri yace rafi'u darajati ya ɗaukaka daraja ga harshe mahucin alashi wai min shayin illa inda na faɗa'iru babu wani abu face taskar wannan abin tana wurin wa inna ma bayna al-qa'imati min qawa'im al-arsh wa qa'imati as-sadiyati la kafaqan as-sayr al-maslul samani alf al abin da ke tsakanin kafa da kafa ta al-arshi sun so karkarfa mai buga-bugai masu ƙarfi sai ya shekara 80,000 yana gudun da kai ƙarshen sa sabbi isma rabbika al-a'la in ja'aluha fi sujudikum lokacin da ta sauka kenan wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi kursiyyun ubangiji ta da wata samai da kasai al-kursiyyu duqulu'atun duluha haythu la ya'lamuha wato kursiyyu duqulu'i ne kawanta haythu la ya'lamuha alimuna wa qad ja'ala Allahu ayatul kursiyyi wato kawanta haythu la ya'lamuha ba wanda ya sani a cikin tarihi wa qad ja'ala Allahu ayatul kursiyyi amma da duhanin imani Allah ya sanya wato ayatul kursiyo aminci ga mabuta imani min sharrin shaytani daga sharrin shaytani wanda yake a hujjebu to haka Allah madaukakin sarki wato ya kawace shi waɗannan sammai guda bakwai was-samaa bina'an wallazi rafa'a hadha as-saqaf ubangiji shine wanda ya daga wannan rufi fawqana bina'an alaina gini kan wa anzala minas samaa'i ma'an kuma saukar da ruwa daga sama ma'ana a kharaja ma'al maqri min as-samai ya fitar da ruwan sama daga sama ne min jihati samai min as-sahabati daga girgije was-sahabati fawqa girgije kuma a saman mu wa kullu ma kana fawqa al-insani yumkinu an yutabara duk abin da yake saman mutum wato yana yiwuwa a fassara shi da sama fal maqri yanzu min as-samai awwalan ruwa yana sauka daga sama ne da farko
sun mai yanzu da sahabi sannan ya sauka zuwa girgiji wa min sahabi ila al-ardi daga girgije zuwa kasa wa ba'dul arabi samman makru sama'an sashin larabawa ma ruwan sama suna matan shi sama'an ruwa idza da zara sama'u bil ardi qawmin idan ruwa ya sauka a kasar mutane ba a faraja bihi sai ubangiji ya fitar da wannan ruwa min al-thamarati na daga 'ya'yan itatuwa rizqan lakum arziki ta akulu da kuna ci wa ta'alifuna bihi jawabikum kuma kuna yau dabbobin ku ciyawa da shi wala taj'alu lillahi andadan kar ku sanya wa Allah shuraka abokan tarayya a cikin ibada wa antum ta'lamuna da halin kuna masu sani la ta'budu ghayra Allah tabaraka wa ta'ala kar ku bauta wani Allah mai girma da buwaya wa antum ta'lamuna al-halin kuna masu sani annahu huwal khaliq ubangiji shine mahalicci in alima allama insanu annama huwal khaliq dan aka sanar da mutum cewa Allah shine mahalicci alama annahu la yastahiqu min ibadati illa Allah cewa ba wanda ya cancanci bauta sai Allah asharatun min al-maghruri goma suna daga gudu man arafa anna Allah khaliqu wanda ya san Allah ne ya halicce shi walam ya abudu amma bai bauta masa wa man arafa da wanda ya sani anna Allah raziqu Allah shine ya azurta shi walam ya abudu inda bihi amma bai musu da Allah ba da wanda ya san cewa duniya mai gushewa ce sai karkata zuwa ga duniya da wanda ya sani cewa anna wa rasuluhu abada Allahu magadansa makiyansa ne wa jama'a lahum malu ya tara musu dukiya wa ya tariku nafsahu yana barakansa wanda ya san cewa mutuwa za ta zo masa bai tanadi ba wanda ya tabbatar cewa kabari masauki ne bai raya shi ba wanda ya tabbatar da cewa sirati wurin wucewa ne amma bai sauƙaƙa ma kansa ne bugan da za su lauye ya ce bata shi ba wa man aikata da wanda ya tabbatar cewa wuta mahalli ne na fajirai amma bai guje mata wanda ya san cewa aljanna masauki ne na masoya Allah tabaraka wa ta'ala amma bai neme ta ba wanda ya tabbatar da iblis makiyinsa ne bai guje shi ba to wannan ya wa kansa mummunan wato tani wala taj'alu lillahi andadan kar ku sanya wa Allah kishiyoyi na irin waɗannan abubuwa a ku tattara komai ku komai da shi ga Allah ku yanke komai ku koma ga Allah shirka a shirku ala akasari shirka ta rabu daban-daban akwai shirku na ajali wato shirka mabayyana ko ma alayhi mushrikuna shine abin da mushrikai suke kai na bautar gumaka da bautar mala'iku da masu cewa Uzairu bilillah ko Isa dan Allah ne ko masu bauta mala'iku cewa mala'iku yayan Allah ne mata su abnaullahi yayan Allah ne mata ko kuma masu bauta wa bishiyoyi ko masu bauta wa rana ko masu bauta wa taurari ko masu bauta wa shugabanninsu ko kuma wanda suke bauta wa shehunansu to wannan dukkan su wa shirkul kafi akwai shirka kuma koyayya shine amalul riya yin aiki dan a ce ka iya ko aiki dan kai kawai an gane ko wato dan a ganka a ce ainihin zuwa ne akwai ibada ko akwai hukum wa sum'a jiyarwa ka faɗa abin da kake dawo da ce kai mai kokari ne wa shirkul akfa huwa ru'yatu ma suwalla wannan shirka koyayya ganin wani Allah tabaraka wa ta'ala inna Allah wakkala sab'ati min al-mala'ikati ala a'malil ard Allah ya wakilta bakwai daga mala'iku bisa ayyukan wato bawa idza amila amalan yarfa'uhu al-mala'ikatu ila sama idan mutum ya aikata aiki mala'iku za su dauki aikin zuwa sama fa yanziruhu al-malaka as-sama'i dunya sai mala'ikan sama duniya ya duba ya ce rabbu hada al-amal ala wajhi hisabi kuma yadda wannan aikin fuskar mai shi fa innahu hasilun aw muktabun shi mai hasada ne ko mai cin namu mutane ne bis-sama'i thaniyati a sama ta biyu aw mutakabbiran ba ce mai girman kai ne aw mujibun ko mai cin kai aw hasilun ko mai hasada ne aw muradin ko mai gani aw talibus sum'atin ko mai jimin jiyarwa ne wai za ta jawaza samawati kullum in aikin ya samu ya ketare samman duka to sai lillahi tabaraka wa ta'ala ne ke wurin Allah wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala innal insana kafa'an ma bi mutum wato ya koye gare ku abin da ke cikin sa wanda la ya kafa alai shi ni ko ba abin da yake koyuwa gare ni hada al'amari lam yatasil bihi wa tihi wannan aikin ba ainihin zati na da shi ba mu bayyana masa aikin sa fuskar sa fa innahu qasada bihi da yayi umarina da haka an rawaita daga manzo Allah ce annasu halika illa almu'min mutane sun halaka sai dai mu'minai sun halaka sai dai malamai sun halaka sai masu aiki wal amiluna
masu aiki halakakku ne sai dai mukulisai suna cikin haɗin. Da haka dole mutum ya tsarkake aikinsa, ya tsarkake niyyarsa, ya nufi Allah a cikin dukkan lamuransa saboda ya zama ya samu tsira a duniyarsa da lahirarsa. wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance a cikin kokonto mimma nazzalna ala abdina, bisa abin da muka saukar ga bawan Muhammadu, ya yi kira zuwa kare ta Allah da bauta masa shi kare, sannan ya bayyana ya zo da hujja a bisa gaskata manzon Allah. wa in kuntum fi raibin, ma'ana fi shakkin kenan mimma nazzalna ala abdina allazi huwa Muhammadu min indillahi, da kaurin Allah, to fatu bi suratin min mithli, ku zo da sura misalin alqur'ani, atu bi suratin misli alqur'ani, a cikin balaga wa husnul nazmi, da kyakkyawan tsari da ikibaru alal ghaib, ba da labaran gaibi. wa a kasar suratul mafi takaituwar sura shine suratul kautsar aya 1. inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kudu da misali ko da aya 3. wanda ku shuhada'uku, ku kirawo allolin da ku wanda kuke bauta musu, kuke neman taimakon su min dunillahi, ba Allah, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne da kansa, to kuma a zalika kuma ku yi haka, domin kuma larabawa ne masu fasaha irinsa. nan an musu tahaddi da farko da alqur'ani, qul la in ijtama'atu al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'an la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah yace ga gaya musu wallahi da mutane da aljanu za su haɗu a bisa su zo da misalin wannan alqur'ani, ba za su iya zuwa da misalinsa ko da sashen su za su taimaki sashi. wata dawo sai Allah ya musu tahaddi da ayoyi guda da sura da ashar suwari da sura 10, sai ce fatu bi ashar suwari, ku zo da surori 10 muslihi muftarayati, misalin alqur'ani kirkirarru, sai musu tahaddi da sura guda ɗaya shine inna a'tainaka al-kautsar. sai suka gajiya ma a balagati kuma fasahati, tare da balagar tasu da fasahar tasu, lam yata'arradu ba su samu dama budurowa da wani abu na alkur'ani a cikin misalinsa. da haka ne Allah madaukakin sarki, kamar yadda musailamatul kazzabi mata sadali hada illa musailamatul kazzab, babu wanda yake ya ji hadiya a irin wannan sai musailama, shine nuna shirme a cikin zuwa da misalin alkur'ani. an gaya masa cewa an saukar da manzala suratul kautsar, inna a'tainaka al-kautsar ko fasalli li rabbika wanhar, sai ce wa qad unzila ilayya rusula, hakika ne ba an saukar mu da misalin wannan. inna a'tainaka al-jawahir fasalli li rabbika wajahir, to da ta ko dadi babu, wai mu muka baka jawhari, kai sallah ga ubangijinka ka bayyana. kaga saboda ya saba alqur'ani sai ya zama wani iri, abun ba dadi, ya zama rakata. an gane ko ai munasibatin bainal jawahir was sala, ya zo da munasaba tsakanin jauhari da sallah. inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika, sai ce inna a'tainaka al-jawahira ko fasalli li rabbika wajahir, kaga yayi munasaba tsakanin jauhari da sallah. al-jawahir shay'un min zinatid dunya, jauhari ko ai wani abu ne na adan duniya ko haza ba'idun, wannan yayi nisa min inna a'tainaka al-kautsar, daga haka shi da kautsara da Allah ya ba manzon Allah tauki ne. ko fasalli li rabbika wanhar, waqtaran amrikiyin, amurkawa sun dauki hayar wani mutum ya je koyi larabci saboda ya musu misalin fatiha, sai magana da wasu lafza wanda kullu man sami'aha la yazanna ana mutakallimu bi hadha arabi, wanda duk iya ji ba zai zato wanda ya magana ma balarabi ba. yace bismi rabbil akawani badalan min alhamdulillahi rabbil alamin, sai yace wai bismi rabbil akawani, da sunan ubangijin kasantattu. alhamdulillahi rabbil alamin ismu rabbul akwan arrahmanir rahim, sai yace lakal ibada wa bika musta'an. kaga nan taraka Allahu allazi huwa la yustagna anhu fi zikrillah tabaraka wa ta'ala. bismi rabbil akwan, sai bar rabbil aibal alamina, sai ce akawan, sai bar alamina. al-akawan jam'ul kaun, jam'i ne na kaunu, kasantarwa, kasantattu. a cikin lugar larabawa da daddiya mai fasaha babu wannan maganar akawan.
inna ma hiya kalimatul muhdasa kalma ce sabuwa qala lakal ibada badalan min iyyaka na'budu sai ce innahu yaktasu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in arba'a kalimatin wa lakal ibada wa bika musta'an ko yace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wannan ta na Allah kenan shi kuma nasa da yazo sai baddala shi da cewa a lakal ibada wa lakal musta'an kaga wato walakal ibada wa bika musta'an al-musta'an jumla musdariya ne da aka ta'amalu anna hada mamsukul kalamun ba'idun min al-fatiha wannan sokakken zance ne kuma ya nisanta daga fatiha fa in lam taf'al idan ba ku yi wannan abin da aka ce ku zo da aya 10 ko ku zo da aya sura mai aya 3 na alqur'ani wallan sai da ce lam ba sai ce lam lan har abada ba za ku iya har yau wannan mu'jiza alqur'ani har yau ya kalubalanta tun daga sanda ya sauka zuwa yau a zo da misalinsa har duniya ta tashi ba wanda zai iya zuwa da misalin alqur'ani wannan bai ishe ka aya ba bai ishe ka mu'jiza ta alqur'ani ba sai ce walam taf'alu yace ai ina ko kusa ba za su iya zuwa da misalin alqur'ani ba fa in lam taf'alu maquba ne akan jumla fa in kuntum fi raibin sabiqani wa qudu an-nasu silami mawsula wa iddat ita wutar kenan wa bashirin ladina amanu sai Allah yake fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqu naran lati waquduha an-nasu wal hijara ku ji tsoron wuta wadda makamashin wutan sune mutane da duwar watsin nan da muka faɗa ɗazu asnam aka ce gumakan duwatsun da aka sassaka aka yi gunki da su duk makamashin wuta za a yi su ko iddat wannan an tanade ta ne lil kafiri daga kafirai za a musu azaba wa bashir allazina amanu shine da zamu tashi ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sallallahu alaihi wa sallam اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والاكرام اللهم انت عفو كريم تجيب العفو فاعف عنا اللهم انت عفو كريم تجيب العفو فاعف عنا فاتحه وصلاه الفاتحه اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اعداءنا واعداء الدين واذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين اللهم ارفعنا ولا تدعنا اللهم ربي ارحمنا كما ربياني صغيرا اللهم اغفرنا وبفضلك وشر علينا خزائن ورحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين وباذن الله ومهما وفاقا وعقلا وغرفا وحبا وموالا وتلافتا وكريم وهيك جنة الاشرارين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين